Allah cikin ta kuma ya albarkace mu da samun abin da ke cikin ta na albarka sannan kuma yau ne biyu ga watan ko daya ga watan daya ga watan hudu na shekara ta 2024 miladiya daga nan masallacin jami'ar Abubakar ta fawa balewa a nan Bauchi inda muke tafsirin alqur'ani mai girma kafin mu fara karatu ina amfani da wannan dama wajen isar da ta'aziyar mu na wannan majalisi ga ɗaya daga cikin ƴaƴanta bawan Allah hafizin alqur'ani Abu Ubaida wanda Allah ya wa rasuwa a yau din nan ɗaya daga cikin matasa masu albarkar da kowane matashi za a yi sha'awar yayi koyi da irin rayuwar su kuma wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya fito daga gida na albarka kuma wanda Allah ya sa ya fito daga gida na albarka mahaifinsa malami kakansa malami sauran iyayensa da ƴan uwansa malamai shi kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya zama saurayi jajircacce wanda yana aiki a nan jami'ar a matsayin security amma yayi karatun sa na alqur'ani har ya zama yana jagorancin sallah ta tahajjud kuma yasa yayi karatun boko a haka har Allah yasa ya kammala ya karanta information technology ko har yana cikin wadanda aka yi musu convocation a wannan shekarar amma a shekash ita rayuwar tasa takaitacciya ce muna yin addu'a ga wannan yaro dan albarka Allah ubangije masa rahama muna isar da ta'aziya ga mahaifinsa da sauran iyayensa Allah ubangije ya ba su hakurin jure wannan babban rashi Allah ubangije kuma ya kawo ya kaita ta namu ƙarshen idan lokacin mu yayi hakika mutuwar matasa babban wa'azi ne gare ku matasa wannan bawan Allah na dade banga matashi ya rasu kuma cikin kankanin lokaci aka sanar da janazar sa amma ya samu cincirin don mutane aka cika a wajen janazar sa irin wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutane na kirki wanda ba sa shirka da Allah masu tauhidi har mutum 40 suka tsaya a kansa suka yi masa sallah sai Allah ya ba su ceton sa to a ce wannan daruruwan mutane ko dubbai yanda waɗansu ma ba su samu inda za su tsaya su yi sallah ba kuma cikin kankanin lokaci da rasuwarsa aka sanar da za a yi sallar wanda ratar daga kawo shi zuwa a yi sallar bai wuce awa ɗaya ba amma ka samu mutane daga ta ko ta ina suna zuwa kowa ya fatan irin wannan mutuwa ba mutuwa ba ce ya aka mutu kuma mai za a tayar ba mutuwa ba ce mai aka yi gabaninta kuma mai za a samu a gabanta ku shirya matasa wa mutuwa matashi irin wannan da ya yar gajeruwar rashin lafiya shi da kansa baya kawo kansa mutuwa iyalansa da ƴan uwansa ba sa kawo masa mutuwa irin yadda yanzu kuma haka ba kwa tunanin mutuwa kuna tunanin can gaba ne sai kun gama me mutuwa haka ne take zuwa wa kowa kuma ba ma da wani abu mai wa'azi silent wanda ya kamata ya ratsa kwakwalwar kowa wanda kuma kowa sai ya karɓi wannan wa'azin kamar mutuwa duk abinda kuke yi na duniya ku rinka sawa da cewa akwai ranar da kwana zai kare kuma kowanne bai san nawa ne yawan abinda Allah ya ɗiba masa bana kwanaki kayi fata kayi kokari a cikin wannan samartakar taka kayi amfani da ƙarfi da basira da Allah ya baka ka zama na gani ka zama irin yadda zaka mutu ana ta ambatonka da alheri saboda rasuwar wannan bawan Allah muka dakatar da komi na saba malamin mu in zai je tafsiri Sheikh Muhammad Sani Umar Rijal Lemu ni nake zuwa dauke shi a daidai wannan lokacin amma ka na sanar da shi don ma bai ji sunan sa bane da ya san akan rashin wannan yaro to haka ne ya kamata idan zaka mutu ka mutu irin haka
yanzu ka shirya cewa in ka mutu duniya ta nagarta za ta yi kuka akan ka ka shirya cewa idan ka mutu mutanen kirki za su damu da rashin ka ko kuma in ka mutu za a ji dan relief a dan samu sauki ko kuma a ce ba yabo ba fallasa ba a yi kuka ba ba a kuma yi dariya ba dole ɗayan uku ne ko dai ka mutu a yi dariya idan ka damu mutane ka zama alakatai a gari amma dai dole sai ka mutu ko ka mutu ana kuka idan ka yi nagarta ko kuma ka mutu ba a ce komai ba an huta kai ma ka huta baka yi wata nagarta da aka sani ba kuma baka yi tsiya da aka sani ba ka tsaya haka kawai kai zaka zaba wa kanka irin mutuwar da zaka yi ku kula da rayuwar nan matasa kowa ya zama a kullum yana shirye da zai iya tafiya kuma wannan tafiyar idan an zo ta ba ta la'akari da cikin wani yanayi kake ba wani yanayi naka da ba a taba samun wani yana kan irin wannan yanayin kuma ya mutu ba kowane irin yanayi kake ciki ana mutuwa a haka ko a kirki ko a tsaya ko a tsaka-tsaki duk ana mutuwa sannan babban abin da za ku sani shine idan matashi zaka mutu in ba za ka samu ka tsufa irin yadda iyayenka suka samu ko kakanninka suka yi tsayon kwana ba to ka tabbatar ka yi aiki da yawa ba ya zama ana ta yabonka irin wannan ka zama shabun na sha'afi ibadatillah idan ba ka zama irin haka ba ba to gajeren kwana bai tara maka yawan aiki da dattijo ya samu ba wanda duk aka tsawaita masa kwana ya yi sallah da yawa ya yi azumi da yawa ya yi alheri da yawa sannan bayan ya yi kuruciya ya samu lokacin da ya tuba ya yi nadama ya samu lokacin da zai nutsu ya yi ta istighfari matashi bai ya samu wannan damar sosai wanda ya tsufa zai samu damar da zai ta sallah cikin dare baya gajiya zai ta azumi matashi ya kuruciya baya samun damar irin waɗannan wanda ya girma zai samu dama haifi ƴaƴa da yawa da za su masa addu'a wanda yake kuruciya ba zai samu wannan damar ba dama da yawa tana kubce maka yawan aiki da yawan nagarta da za a yi ta maka addu'a a yi ta yabonka a yi ta faɗan alheri su za su cece ka a wurin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce da gawar wani sai ake ta cewa Allah san barka an yi rashi mutumin kirki an kwanta dama kai wane kam madalla da irin su wane sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat shaidar da kuke nan ta wajaba a gare shi aka wuce da wani kuma kai an huta da su wane kai su wane yan banzan gari gari yayi sauki yayi an samu irin su an samu sauki akwai irin su ko babu irin su akwai irin su a kowace unguwa wanda in ya mutu dariya za a yi a ji daɗi irin yan fama baka ta alaihimu sama'u wal ardu wa ma kanu irin wanda sun mutu ba wanda ya kuka akan mutuwar su shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat ya ce ai shaidar ku da ita Allah zai amfani a ranar kiyama to haka ku zama wanda zai a muku kyakkyawar shaida idan kun mutu kar ku yarda ku mutu ba ku bar kyakkyawan gurbi ba kuma kullum a rayuwarka ka rika tuna ta yiwu gobe ka mutu don haka idan ta yiwu gobe za ka mutu yau me kai yi ya kwanta rashin lafiya kwana biyu uku shiken ba wanda zai kawo cewa da irin wannan ciwon sai a tafi lahira ashe lokacin da zai kwanta saura awoyi ne rage shi bai sani ba ɗan uwansa ba su sani ba amma abin da ya da ya ishe shi kai yanzu idan ciwo irin haka ya kama ka kwatsam abin da kai da ya ishe ka a maka addu'a a cika a wajen janazarka ya isa Allah ya baka dama ka mutu a ramadana ya isa Allah ya jinkirta maka ya daga ya ce ana gobe ramadana ba za ka mutu bari a shiga bari a je cikin kwanakin karshe ya kai yanda Allah duk zai maka wannan alfarma ya kai yanda kowa zai maka kyakkyawan zato mutanen kirki suna ta zubar da hawaye akan an rasa ka akwai wanda zai mutu fa a zo a faɗi cewa ya mutu amma wallahi ba za mu je sallah ba mutane da yawa suka mutu a zo a gaya mu a ce in je ba ma in yi musu sallah ba ni ba zan je masa sallah ba duk wanda ba mutumin kirki bai mutu wallahi ba zan je sallah sa ba ba da wannan lokacin
lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji ana ce a gyara baya gyarawa ya dauke mu du'a yake banza muke don haka shi ya mutu irinsa su je su masa sallah mu ba za mu masa sallah ba amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komai naku za a kulle shago a rufe office a rufe gida kowa ya fito kaga maza da mata mata sun fito an cika saboda wani ya mutu ba komai ya ba su ba halinsa ne ya jawo masa haka ku yi hali mai kyau wallahi hali mai kyau babban jari ne kuma daidai lokacin da rayuwar nan ta zo karshe babu wani abin da zaka iya a ce zaka gyara saboda ka tuno da baya a'a ta riga ta zo karshe ka ci naka in ka yi a yanzu shine man kace zaka jira sai ta zo karshen ne kai ba wanda in ta zo karshe za ta masa alarm din sai fara shiryawa haka ne kawai kuma in mutum ya kwanta jinya kana tsammani in an yi jinya zaka tuba sai ka fara jinya sai ka ji buri yana zuwa maka inda warke zan yi kaza inda warke zan yi kaza ai duk yanda kake da kyakkyawan buri baka kai shi ba yayi karatun sana addini yayi karatun sana zamani daidai lokacin da zai shirya yanzu ne zai ci moriyar abin da ya shuka ashe da yardar Allah sai alahira ne zai girba anan duniyar bai da wani rabo mai yawa na abin da zai ci moriyar kwalin abin da ya karanta ashe kuna ta neman takardun kuna ta neman kwalin amma baka sani ba a ran da ka karbi kwalin ko kafin ka karba za a sa kwalaye tsofi a danne akan ka da ganye a rufe ka kowa ya watsa tafiya barka ka je lahira kuma ba wanda zai tambaye ka certificate dinka ka ga makaranta a ina ka ga makaranta ba wanda zai tambaye ka wannan ba abinda za a tambaye ka illa wane ne ubangijinka a can harkar Allah kadai ake yi sai harkar manzon Allah sai harkar addinin musulunci kuma wallahi harkar da baka yi ba a nan duniya ba za ka yi ta a lahira ba in a nan duniya baka yi harkar Allah ba ba shine ya dame ka ba wallahi ko a tambaye ka ba za ka ce Allah bane waye annabinka ba za ka iya faɗan sunansa ba in ba harkarsa kake yi ba ku dawo cikin harkar Allah ku dawo cikin harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anibu ila rabbikum wa aslimu la ku koma zuwa ga ubangijinku ku mika wuya zuwa ga ubangijinku sannan kuma kowa ya dauki izina da wa'azi akan yan uwansa irin waɗannan da suka bar duniya idan mutum yayi abu mai kyau to mutane suna ta kuka shi kuma yana dariya idan mutum yayi mummuna mutane suna dariya shi kuma yana kuka kai abu mai kyau ta yadda karka maimaita kuka sau biyu kai kuka farko ran da zaka shigo duniya karka sake kuka ran da zaka bar duniya kai asara wallahi kuma kar a maimaita dariya akan ka an yi dariya akan ka ran da aka haife ka ana ta murna an haife ka karka mutu kuma ana dariya fa ka juya abun ka shigo duniya kai kana kuka mutane suna dariya to ka koma lahira kai kana dariya mutane suna kuka in aka maimaita ba za ka ji dadin karshen ba yabna adama waladatka ummuka bakiya wan nasu hawlaka yadhakuna surura فحريص على عمل تكون اذا بكوا في يوم ميت في يوم موتك ضاحكا مسرورا الله ubangiji ya kyauta karshen mu Allah ya gafarta wa Abu Ubaida Allah ya kara hakuri da juriya ga iyayensa da ƴan uwansa da abokan aikin sa mu shiga qur'ani اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن
سبيل الله ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله مدعوك كن سركيتي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Allah madaukakin sarki yace tun bayan abinda muka karanta jiya na abinda ya bude wannan sura. Allah yace littafi ne da muka saukar gare ka domin ka fitar da mutane daga cikin dufai zuwa haske da izinin Ubangijin su ila siratul azizul hamid zuwa tafarkin Allah wanda shine al-azizu magwayi al-hamidu godajje الله شيني الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وان دوكان أبن دكي چكين سميدا أبن دكي چكين قسا ناسني وويل للكافرين من عذاب شديد كما بوني يا تبتا نا عذابا غكابري نا عذابا ميسانني الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة سوني واتن دا سوكي بي بي تا kaunar rayuwar duniya akan lahira wayasudduna an sabilillah kuma sune wadanda suke katange suke kange suke kuma kawar da mutane daga tafarkin Allah wayabghunaha iwaja kuma suke son ganin hanyar Allah da tafarkin sa ya karkata ulaika fi dalalin ba'id wadannan suna cikin bata mai nisa. Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wana ita ce qira'ar jumhur. Akwai qira'ata Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wada ita ce qira'ar Ibn Amir ita ce qira'ar Nafi' ita ce qira'ar Abu Ja'far. Allahu sai zama mubtada ne خبر تنسى الذي له ما في السماوات وما في الأرض كوكما يزما الله خبرني نمبتدا محذوف تقديره هو الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض أما إسي زما جملة استئنافية ما بيسا كراء جمهور جسوك كرمت الله دخفض الله تونا سي زما an jingina ne atfu bayan ne akan al-azizul hamid tunda wancan majrur ne ila siratul azizul hamid te zama al-azizi al-hamidi allahi an fahimta shi yasa a mushaf din da yake gaban ku za ku ga an sa kasra ne wa ha'un din don haka maganar ta dauko tun daga baya ne ba a gama ba ko zama atfu bayan ko kuma zama badal ne na al-azizi al-hamidi allahi don haka bi idni rabbihim ila siratul azizil hamid allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard shine allah din nan wanda abin da ke cikin samai da kasa nasa ne wasu malamai na larabci suna cewa la yumkinu an yakuna ismul jalalati huna na'tan bi ma'ana sifa saboda li'annahu la yumkinu an yakuna ismul jalalati shi Allah din ya zama sifa ga wani sunan ba Allahu ba shi Allahu sai dai ya zauna wani sunan kuma ya zama masa sifa domin Allah ya sa lafdul jalala sunan Allahu shi yake fara zuwa sauran sai su zama sifa gare shi amma shi Allahu ba zai zama sifa ga wani sunan ba sai dai ka ce Allah shine mai rahama ko zaka ce mai rahama shine Allah
sai ka ce Allah shine mai rahama shine mai jin kai shine mai gafara shine mai halitta shine mai arziki shine mai ilimi shine mai kaza haka ne kana fadan sifofin Allah ne sai zama sunayen jagoran su shine Allah sauran kuma duka suna bin sa ne shi yasa du'a Qur'ani zaka ga an ce wallahu sai a ce ghafurur rahim wallahu azizun hakim bara a ce wal azizu kuma sai a ce Allahu ba a'a ana fahimta inna Allah ghafurur rahim wa kana Allah aliman hakima huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa ar-rahmanur rahim huwa Allah الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور sai zama kowani suna ana jingina shi a cikin Allah amma ba za a jingina Allah a cikin wani suna ba to shi yasa suka ce ba za ka ce Allah ya nan ya zama na'at ne sifa ce ba kamar yadda ake cewa wallahu azizun sai a ce ila siratil azizil hamidillah a'a sai dai Allah anan ko dai kamar da shi mubtada ya zama jumla ce istinafiya kamar yadda yake cikin qira'ar Abu Ja'far da Nafi' da Ibn Amir ko kuma idan zaka sa anan ba zaka ce masa na'at ba sai dai ka ce atfu bayan ko kuma ka ce badal ina fata an fahimta Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard Allah shine wannan da alladhi shine wannan da lahu ma fi samawati duk abin da yake cikin sammai wa ma fi al-ard duk abin da yake cikin ƙasa lahu nasa ne shi kadai ba su yi tarayya da kowa ba lahu wahdahu la sharika lahu fi jami'i ma fi samawati wa ma fi al-ard mulkan wa khalqan wa tadbira da halittar su shi halitta shi kadai ba wanda ya taya shi halittar komi sannan bayan ya halitta kuma shi yake rike da mulkin abun ba wanda bayan ya halitta sai ya mika mulkin ga wani duk abin da Allah ya halitta kowane abu da territories na wurare da personalities na mutane da kuma halittu kowane iri har yanzu yana karkashin mulkin Allah ne ba abin da ya balle masa wa tadbiran da kuma gudanar da al'amuran su ba wanda yake rike da al'amura yana gudanarwa Allah kuma ya bada wakilci nan ka rike nan ni kuma in rike nan tunda Allah ya halicci kayan sa shike mulkin kayan sa kuma shike gudanar da kayan sa ala lahul khalqu wal amr Allah shine mai halitta kuma shine mai al'amarin halittar a hannun sa saboda haka lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard sala ce wa wailul lil kafirin min adabin shadid kuma tir ko azaba ko bone ya tabbata ga kafirai na daga azaba mai tsanani shine azabun shadid bi ma'ana azabun azim azabun ishtadda amruhu wa la yatahammaluhu ahad irin wanda tsananin sa yayi yawa wanda ba wanda zai iya cewa bari bari kawai a shiga kawai shi zai iya shi zai dake aje ayi azabar mene babu ba wata azabar Allah da take da saukin da mutum zai iya ce zai resistin aje ayi za a je a shiga wuta kuma wutar Allah ba wuta ce wanda idan an zo yin azaban tunda akwai mutane da yawa ai ana cewa sarkin yawa yafi sarkin karfi in an taru da yawa za a san da za a yi a ce bari a balla wutan a fito kawai tunda mutane suna da yawa ashadid akwai tsanani sannan kuma azaba ce wanda in aka shiga akwai abin da bahaushe ke cewa mutuwar yawa kaka idan kuka ga an yi yawa zaka kanje sauki gasuwa ne gasuwa ne na za su shiga ne ma agna ankum jam'ukum don kun yi yawa ba zai muku amfani komai ba amma kuntum tastakbirun kuma don kaga suwa ne da suwa ne da suwa ne sai dai ya kara bata maka rai amma ba zai saka ji relief ka ji ana da sauki ba shi yasa in suka shiga da su da sauran wanda suke can ba za a samu daman da za su yi meeting ba ma ba za a samu daman ma da wani zai faɗo kowa ta kansa yake yi kullama dakhalat ummatul la'nat uftaha mutum yana fadawa cikin wuta sai ya ce mana ciki Allah ya tsine muku su ma su ce kuma Allah ya tsine muku sai ta tsine tsine wa yal'anu ba'dukum ba'da kin sai dai ku ta tsine ma juna amma ba za ku yi amfani kowa wa juna ba za ku yi amfani komai wa kowa ba to wannan shine azabar Allah mai tsanani kuma azabar Allah mai tsanani nan za ta fara ne tun daga farfajiyar kiyama يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت رانر دا ذاكا ودا تكي شاير وزا تجيبر دا أبن دا تكي شاير
وتضع كل ذات حمل حملها دك مي تشيكي ذات تسوغنا تهيفي أبن ديكي تشيكين تا تتاشي تغودو تبرشي شما يغودو يبرتا wannan bala'i bala'i ne wanda zai sa wataran nasa sukara kaga mutane suna maye suna tangal tangal kamar a buge suke kamar sun sha giya wallahi wa ma hum bi sukara Allah ce ba wanda yake buge walakin azaballahi shadid bala'in azabar Allah ne kawai da ake gani za a yi ba riga an fara ba ma amma shi yasa mutane suka rikide suka zama kamar kamar ƴan maye to wannan shine wa wailul lil kafirin min azabin shadid me ya kawo an ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard kuma wa wailul lil kafirin me alaka tsakani an yi magana akan Allah kuma aka zo magana akan kafirai shine saboda an ce Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ai ba kowa imani da shi ba to wanda yake yin imani da shi wa wailul lil kafirin bihi shi wannan Allah da kaji lahu ma fi sama sama da kasa duka nasa ne kuma kan mutu baka yi imani da shi ba to wailul lil kafirin min azabin shadid ko kuma kai imani da shi shi kadai ne lahu ma fi samawati wa ma fil ard ba wanda ya hada ba wanda ya taya shi mallakar abin da ke cikin sama da kasa nasa ne shi kadai kai kuma a duniya sai ka hada shi tare da wani ka bauta musu kuma ka je lahira haka a wailul lil kafirina ka kafirce da shi idan ka hada shi da wani saboda Allah ce wala tad'u ma Allahi ilahan akhar karka wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurru fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin in ka yaka kai zalunci zalunci irin na kafirci saboda inna shirka la zulmun azim to in ka fada a irin wannan ka zama kafiri in kuma ka zama kafiri Allah yayi halitta shi kadai ya rike halittar shi kadai ya gudanar da halittar shi kadai amma kai kuma ka kibauta masa shi kadai to idan ka je lahira ka zama kafiri kuma wailul lil kafirin min adhabin shadid bone ya tabbata ga kafirai daga azaba mai tsanani shine Allah ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah sune wadanda suke fifita son rayuwar duniya akan lahira bima'ana yahtaruna alhayata ad-dunya wa yu'thiruna alhayata ad-dunya shine ma'anan bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa sune wanda suke fifita rayuwar duniya akan lahira wayasubuna an sabilillah kuma suke tare hanyar Allah suna katange ta suna hana mutane amfana da duk wani abu na hanyar Allah kashe mana kadakata